Ga injiniya nan ta zo, ba ta da sauki. Wai dan Allah sun yi har yanzu ba ku aikin nan ba. Hakikali ne ba zai wuce. Ayi haƙuri. Hakikali zai wuce gaisuwa ne fa. Ayi haƙuri. Don Allah kakkuwan matsala zan iya rasa aiki. Kan bala'i, kina nufin wani kwangilan Hajji Khalil ne? Babu mai irin wannan aikin ba Hajji Khalil. Babu shakka na sani bai zo da wasa ba bangaren aiki. Hajji Khalil ya sake ba da wata kwangila kuma Wacce kwangila me kuma za a yi? Habba ya sake ba da tallafin local government a Here.